alaikum warahmatullah. Yanzu zan nuna muku application wanda za ku yi enhance na huskarku, wato wanda za ku gyara huskarku ta hito normal, ta yi clean, ta yi fresh. Da farko ga wani application nan za ku gan shi mai suna Remini. Remini ga yanan ina taɓa kun gan shi, wannan jan shi za ku shiga. Bayan kun shiga zai yi searching. Yauwa bayan ya yi searching ya kawo ma hotunanka da ke cikin wayarka, sai ka zaɓi hoton da kake son ka yi editing. Misali ga wani hoto nan na wannan ga yanan inda wannan yaron mai bulun tuwayi. Ga yanan shi za mu ɗauko shi. Bayan mun danna hoton zai ɗauko mana shi. Za ku ɗan jira shi. Yauwa bayan ka danna hoton za ka ɗan jira ya uploading ɗin hoton. Bayan ya ɗauko hoton za ku ga enhance. To yanzu kawai sai ka danna enhance. Bayan ka danna enhance zai loading ɗin image ɗin. So, do you want advice or do you want to vent? Vent. Definitely vent. Gotcha. Vent mode on. I just can't believe she said that to me. We're supposed to be friends. Yauwa bayan ka uploading ɗin hoton za su azo ma talla kamar yadda kuka son azo min talla. Bayan sun azo ma talla ka kalli tallat, to za su yi ma enhance ɗin hoton. Kun gani? Kun ga ya tashi daga nan zuwa nan. Wannan shi ne.